kai ka ga yaran nan ko yadda muka ci gudun nan da shi lalle na da yaran nan akan Sani Ahmed zai iya gobe amma kai me ka gani kai ni ka san gurin da nayi zuciya ta farfasa take duk da zai iya yin komai amma ni fa kai sai mun yi wani abu akan yaran wallahi sai mun yi maganin shi sai mun yi wani abu akan yaran kai kai na rantse da Allah ko tun da kika taba Sani Ahmed na rantse da Allah sai na ga bayan wannan abin da kuka shiga bai isa wallahi ya tare ni ba wallahi ƙarya ne kai ka san na rantse da Allah tun da na dau alwashi wallahi sai na cire matsayin ku kai hakan zai zama mako wa'azi na rantse ni kake ce ma dan talaka wallahi ƙarya ne mu zuba ni da ku